sannan muna tare da babban malaminmu wanda ya kasance kuma sananne Sheikh Malam Abubakar Muktar, wanda insha Allah shine zai mana jawabi. Haka za mu gayyaci shi Sheikh Malam Abubakar Muktar Abu Shuraiha da zai gabatar mana da karatu. Ita umra kanwar aikin hajji tana da rukunai guda uku: harama, yin tawafi da kuma yin sa'i tsakanin safa da marwa. Wannan su ne rukunanta guda uku, wanda ka ƙara harko ya zama aikin hajji. Amma dukkaninsu da aikin hajji da umra suna da aski ko kuma sai shine rage gashi. Da haka umra abu ne guda hudu za mu ce, sai dai kowanne akwai abubuwa kuma da suke kewaye da shi. Harama, a inda aka ce a yi harama, sannan sai kuma yin ɗawafi kewaye ɗakin kaba kenan, sannan sai wato sa a yi tsakanin safa da marwa, sai kuma aski ko kuma a rage gashi. Abu na farko shine haram. Abin da ake cewa harama shine niyyar shiga aikin umra din, shine ake cewa harama da umra. Ba sa tufafin harami ba, wannan sunansa tufafin harama. Amma a zuciyanka kai niyyar umra, to shine kai harama, shine niyyatul dukhuli fi nuski, niyyar shiga ibada. Wannan kuma a zuciya yake, kamar yadda ake niyyar sallah a zuciya, ake niyyar azumi a zuciya da sauransu. Haka shi ma umra ko aikin haji ana musu niyya a zuciya. Mutum ba a yadda ya wuce inda aka iyakance masa ba, shine miƙati, ba tare da ya harama da umrarsa ko aikin hajji. Wato kamar shine aisalin Zulhulaifa. Manzon sallama ya sanya wa kowanne mutane wanda suka zo daga garuruwa, akwai inda bai kamata ko bai halatta su wuce ba face sun yi harama da aikin hajji ko kuma aikin umransu. Mutumin da ya fito daga Madina, Zulhulaifa ne, wanda gobe insha Allah za mu je wajen. Kar ka wuce sai ka yi harama da aikin hajji ko kuma umranka. Wanda kuma ya taho daga Maghrib, wato yammacin duniya, su Sham, su Misira, Najeriya, su kuma Jufa ne, inda a ce da baraka biyo Madina ba, nan za ka tsaya kai harama. Mutanen Iraki za su yi harama a Zatu Irki, mutanen Yaman za su yi a Yalamna, mutanen Najd za su yi a Karnu Manazil. Amma wanda yake garin Makka